Gamsaki Mix. Sarki so dan Allah ni nake miki na kira ki da aujar mata. Tashi da muryar ka na ji mai daɗin sauraro, zo ka kai ni ɗakin ka na hura ka bar zaman goro. Gata ni zana maka a zaman mu da kai ba koro. Ni na dace daga ran da na samu kai na ishe manufata. Kowa da zabin sani ke cikar mu